kofar dafawa, Nasir Mansur ma'aiki, taimakonka nake kan nema, in ka bari ni ba za na iya ba. Kai kake yin yadda kake so, babu mai ce ma dan me kai zafi ko kai sanyi, kai ruwa bazara ma kai in ka so hadarin da yake ruwa sai ka sanya wuta, ya za a yi subhanaka ya albaki, dan adam bai kama da kai ba. Rabbi kai salatin girma ga taimakon bayi Mahamudu, wanda tun da ya sauka a duniya bai tsaya ba da ɗai mashuhudu. A ƙiyama ma karagarsa baya zama don ceto fardo, Allah ka sa da iyalan gidansa ne ban ware guda ba. Da kai kadai kowa ke dogaro, ya bi ballahi na bina, ka ne mafakar al'umma a duniya da kiyama rana. To ta ya za a kasa fadawa cikin aunin ka a zauna, wanda kaf akwanu ma'aiki da taimakan ka suke ba wai ba. Damuna gefen bakin wuta, sai mu bini ya zo ya cire mu, adon kafirci har da jahilci ya taho ya tare mu. Da taimakonsa muke sallah da azumi da duk bautar sarkinmu, inda bai zo ba ku tambaya wai ina muke yanzu a duba. Taimakonsa idan an kai fari sai ya roƙi ruwa kuma ayi, Rabbi ya sha jan kunnenmu ba dan da shi ba biyu take. Ta ya halakar da dukanmu ya taimako yake kai kwashaki, wallahi idan ba dan sa ba Rabbi bai kallon mu ya duba. Annabi ya annabi, Rabbi ne ya yi mana gata ya ce mu taho mu fake da isar shi. A cikin Qur'ani Allah ya ce mu nema da taimakon shi, ya sa baki a tsakaninmu gafara ma samu dan shi. Wanda bai sanya kake ba shi yake ganin ka kamar ba kai ba. Kai kake raba kayan Allah da izininsa kake bayarwa, arzikinsa yana hannunka indai ka bayar ba ka rufewa. Bai mu kullum badawa ya kake zaton ba kwa shiryawa, sai ka zo kuma yayi ma kyauta ba da kiki mara kyan duba. A ran kiyama yana gare shi da tutar girma, fassarar taimako ranar ne ake zuwa domin ai nema, kuma shi aka bawa dama ya taimakawa littasuma. Ya kake kallon ranar da ba ka san taimakonsa babba.
Allah dan almahi muna biɗar taimakon ma'aiki tun anan har ma a kiyama ka sa yayi mana ya albaki wanda baya so ya Allah kadda ka sa ai mariya sarki mun fake da rasulullahi ya rabbi kai mana badan mu a cikin sunan Mahmudu akwai giya sun je ka duba kuma akwai nasirin ka duba ƙur'ani in baka sani ba sannan da akwai gaisun kaɗan nemi ma'anar bagona ba tun da dai kai murakkabi ne maki ma'aiki ba mai so wanda ke goyon bayan faɗin nan ilahu ka ƙara saka shi wanda an ka faɗa ya ji daɗi shi ma ya Allah ka hana shi wanda ko ya tsaya ai daidai muna cikin tawagar mu ta yashi rabbi ƙara isa da buwaya ga musu dafa ba mai adadi Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.